duk abin da zai kai ka kusa da wuta ka nisance shi. Rayuwar nan ba mu zo mu tabbata ba, mun zo ne kawai gidan jarrabawa, mu koma lahira a mana hisabi. In muka je lahira hisabin, wani bangare zai je wuta, wani bangare zai je shi aljanna. Wanda suka bi Allah su tafi aljanna, wanda suka saba Allah su tafi wuta. Kuma mutuwan nan ba ta da lokaci. Kar ka dauka kai saurayi ne ko ke budurwa ne, irin yadda yanzu matasa da 'yan mata suke zama, ba a tunanin Allah, addinin an takaita shi. Masu addini ma izgili ake musu, hijabi abun izgili ne, gemu abun izgili ne, shigar addini abun izgili ne, wa'azi ma yanzu a wajen wasu 'ya'yan musulmai abun izgili ne wa'azin ma. Saboda me? Saboda duniya ta musu daɗi, iyayensu suna da rufin asiri, za a yi biki a kama hall, a zo haɗa maza da mata, babu kunya, ba sanin ya kamata, babu addini, har iyaye su zo gaban jama'a, uwa tana sa wa sirkinta abinci a baki, uba yana sa wa matar ɗansa abinci a baki cikin musulmai. La ilaha illallah. Ina addini, ina ɗabi'ar mu ta kunya, ina musulunci yake? Yara suna tsalle, suna bayyana tsiraicin jikinsu, suna saka bidiyo online ana kallo, kuma a gidan iyayensu suke yi. Uban yana tunanin yarsa ta waye. Wutan nan wasa ne? Allah yana wasa da mu ne? An wayi gari a al'ada ka gagara gane ina musulmi yake, ina wanda ba musulmi ba. A sanya kaya ka gagara ganewa, a mu'amala ka gagara ganewa. Muna karanta Qur'ani. Bismillah.